Ku dangwala mana subscribing a channel ɗinmu mai suna BK Zinare TV. A'a, kai, BK, ka san Allah ka tabbar cikakken kuskure. Ya za ka saki yarinya mai kyau ga ilimi ga basira ga ladabi ga biyayya gurin yarinya. To, dan wake kenan. Kai maganan ma kyau kake ko? To wani irin ma kyau? Ni ai ba kyau ne yasa na aure ta ba. Kai BK, wato kai dan saboda kuɗi ka aure ta? Lalle kai naka wasa ne dan wake. To in ban aure ta saboda kuɗi ba saboda me zan aure ta? Gaskiya ba kai ba ka da kirki. To, Baka da kirki. kai kana da kirki na jan. Kuma ka rasa fa. Allah. Ba kuɗin ba kyakkyawar yarinya. Allah sarki. Idan kana ƙaunar ubanka, ka dai neman magana yarinya. Ni fa ko za ka yanka ni sai na faɗa ma gaskiya. Bai kamata a ce kai mata saki har uku. Allah kuwa. To, wato dan wake kana nufin baka ƙaunar uban naka kenan da ni sai ka shiru. Ka fa bari. Ka bari. To, Ko ai ko ne. haka ne. Amma dai ni dai na riga na kaɗa mata saki. Idan da mai ja kuma sai ya ja. Tunda ai mata ta ce ba matar ka ba. Ko matar ka ce? Da soyayya na taho yarinya da soyayya zan koma gida. Ba dai ka sallam. Dan wake, mutumi na. Budi barka da zuwa. Jaru ubani. Wai ya kai naga sai faman farin ciki kan nan munna. Ai na wake dole ka ganna Kan daga can na ji ka to kana da soyayya ka to da soyayya zaka kuma. Dole ka ganna Ba ni da bari. Aure zan kara. Kai dan Allah. Alquran zan maka babban aboki. Ai dole ne ma. Hakuri. Ai ga zare gawat. Ai rana auren ka ina ga wando na zan Ba ka tambaye ni ba. Wace yarinya ce budurwa ce ko ba zaura ni ka tuna min ba. Sakin mahaukaci ce. Mahaukaci. Wato ba ma sakin wawa ba. Ai wawa zai dawo ta ran. Mahaukaci ko ya tafi ce. Wannan gaskiya ne. Idan ka ga yarinyar nan. Na'am. Alquran yadda da ne da kai. Kawai zai sa ka raka ni gurin hira. Zan maka babban Yar masu abinci. Zan maka babban aboki. Barai kuwa. Ana soyewa nake gaya ma. Allah sarki. Ranar bikin nan nake gaya. Sai an gyagije. Na gaya maka wani. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sannunku. Barka da zuwa. Yawa sannunku. Gida lafiya? Lafiya. Adal. Dan Allah tambaya nake. To Allah sama sani. Wani mutumi nake nema mai suna Audu, amma an fi sanin shi da BK. Gashi nan. Kai, wani irin hauka ne da rashin hankali? Tun da ka zo gurin nan ba kai mun magana ba ma magana ba. Amma saboda rashin hankali da rashin tunani an zo ana neman mutum ka zo ka ce gani. Okay to idan ma wani abu ne ya faru shikenan kai ba ruwanka ko? To shikenan. Yanzu abin da zai faru. Aikin banza aikin wofi. Ka ga bawan Allah da ke tafi da kai muna sauraron ka. Faɗi kawai abin da yake tafa da kai. Dama Alhaji Rabi ne dan kware ituro ni. Na'am. Kai, dakata haka. Dakata. Alhaji Rabi dan kwarai kake magana? Shine ne. Kar kai wannan magana. Na riga na sake ta. Sakin da ba zan dawo da ita ba kuma. Kaga da saki ɗaya ma na gaya mata, amma yanzu na ƙara he sakin. Gabaki ɗaya guda uku. Rike. Gashi Allah me zafi haka. Kai ba uzuri, ba uzuri, ba uzuri. Kaga bawan Allah. Na ƙin saurara. Gaya mana me ke tafa da kai. Alhaji ne dama aiko ne yace ga za a bada miliyan 5 cash. Malai me kake magana? Miliyan 5 ya ce a bada. Wallahi na dawo da ita. A'a. Ban sake ta ba. Mahaukaci ne ni ba. Wallahi mahaukaci ne ni. Ai mahaukaci ne ni. Dan wake. Ka bi shi na ce. Ha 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 ha!